ina son ɗan tofa magana kaɗan akan mata harijai. So ‘yar uwata, idan ke har kin san ke harija ce, to don Allah ki ƙoƙari ki samu namiji hariji ɗan uwanki, saboda gudun samun matsala. In kin san kaman ci 12 bai gamsar da ke, sai an miki zuwa 20 ko fiye da haka, to ki ƙoƙari ki nemi harijin namiji ɗan uwanki, domin ku ji daɗin gamsar da juna. Yadda ake gane harijan mata, wasu akan gansu da jajayen ido, wasu kuma ba hakan bane ba. Wata kallon namiji za ta yi kawai ta ji ita fa ta tafi ga baki ɗaya, hankalinta ya riga ya yi nisa, ba sai ma ya kai ka taɓa ta ko ita ta taɓa shi ba. Wata kuma koya namiji ya kai hannu jikinta, to yanzu fa hankalinta zai tashi, sai fa an tafi birnin sadawa tukunna kafin za ta samu gamsuwa. Don wata wasa baya gamsar da ita, duk wasan da za a yi mata fa ba zai gamsar da ita ba. Dole sai an riga an nutsatsa, an shiga an ci ta yadda take da buƙata sannan. To kin ga in aka samu akasin wanda ƙarfinku bai zo ɗaya ba, sai dai ki wahalar da shi. To don haka yake da kyau ki ƙoƙari ki samu daidai da ke. Sannan haka akwai maza.